kawo ci gaba a kaf kamfanin kasar nan banga kamar ku ba. Sannan tare da gaida gudan kun kawo ci gaba a kaf kamfanin kasar nan banga kamar ku ba. Da kai zan fara ilahu kare da ɗan agaji, aikin da nake ilahu da fankar ingaji. Waka ce yau ma zan yi wa kamfani da sanda jire da ba ma ya ba musu ba. Sauƙin kaya gare su sai kun je kun gani, ga kaya masu kyau da ƙawa hada kyan gani. Faƙar kogun su in gaya muku ba tsantsani, in har kun je na tabbatar muku za ku gani. Sannan tare da gaida gudan kun kawo ci gaba a kaf kamfanin kasar nan banga kamar ku ba. Fannin kayan abinci malam na faɗa maka, akwai su daban-daban sai wanda ya yi maka. Suna sai da sigar buwa fulawa na daɗa maka, sannan ga taliya ta RIS ma duka. Sannan ga magi na tirra duka yan uwa, akwai golden tirra da white duka ɗan uwa, akwai su da oil kira a gundai duka yan uwa. Suna nan a Kano ta da batun bin giwa kuwa. Sannan tare da gaida gudan kun kawo ci gaba a kaf kamfanin kasar nan banga kamar ku ba. Akwai alawar kikis mai daɗin ɗanɗano, abin daidaiwa idan ku har dai zan zayyano. Akwai kawo ma agun mani kam na tuno, yana wanke abin hawa tamkar yau aka kirkiro. Sanda tire da abin su ma kai bai faduwa, ga saukin kaya a gunnan ba damuwa. Akwai bambancin fara shi a gurin